tsoro da fargaba suka yaye masa, kawai sai kukan kura ya ruga kan zakanyan nan. Ko da zakanyan nan ta ga ya taso mata, sai ita ma ta ruga gare shi da nufin sa da kirji. Ko da suka haɗu sai Gurbur ya goce cikin zafin nama ya shaƙo ta baya. Zakanyan nan ta yi iyayenta ta kubce ta kasa. Shi ko Larkur tuni ya rugo ya tsalle ya kawo kanta ya lakaci majina hancinta ya zuba a cikin wata battar fata. Duk abin da ke faruwa Gurbur da Larkur na ta kwarara ihu saboda tsananin sanyin da ke ratsa jikinsu daga cikin jikin zakanyan nan. Musamman Gurbur wanda gaba ɗaya jikinsa da hannayensa sun daskare sun zama kankara. Ko da Larkur ya samu nasarar lakato majinar, sai ya sake rugawa ya ɗauko katon itace mai ci da wuta ya soka icen cikin bakin zakanyar nan. A wannan lokaci tuni Gurbur ya suma. Nan take Gurbur ya faɗi ƙasa, ita ko zakanyar nan sai ta kama ruri ta faɗi ƙasa tana birgima. Cikin hanzari Larkur ya kwaso wasu itatuwan masu cin wuta ya watsa kan Gurbur, suka lullube shi. Zafin wutar icen ya narkar da kankarar jikinsa, sannan kuma ya kwakkura shi a jiki. Shi ma Larkur ya gasa inda ya daskare a jikinsa da wutar. A daidai wannan lokaci ne zakanyan nan ta gama shure-shurenta ta sheƙa barzahu. Ko daga na haka sai jaririn ɗan nan nata ya ruga kanta yana shinshina ta yana kewaya ta. Bayan Gurbur ya dawo hayyacinsa sosai, sai ya arba da jinjirin zakanyan nan. Kawai sai ya suri ice mai cin wuta ya yunƙura ka jaririn zakanyar. Jaririn zakanyar ya ɗago kai ya ƙura Gurbur idanu, kuma ya ƙi motsa daga wajen kamar mai jiran ganin abin da zai faru. Cikin zafin nama Larkur ya riko Gurbur. Na rantse da darajar ƙasarmu, idan ka afka masa sai kun yi ragas a wajen nan. Shin baka san cewa zuciyar wanda ya rasa uwa ta fita kowa zafi ba? Ba mu zo nan don mu kashe uwa da ɗa ba. Tun da dai mun samu abin da muka zo da ba, shi kenan tashi mu tafi. Nan take suka buɗe fuka-fukansu suka yi sama. Shi kwaɗan zakanyan nan sai kama jelar uwarsa da bakin rinka jan gawar har suka faɗa cikin daskararren rafin suka datse ciki. Bayan Larkur da Gurbur sun bar jejin Darul Kirtab, sai suka nufi bangaren arewa suka yi ta tafiya dare da rana. Da yake lamari ne irin na aljanu, sai da suka shafe kwana 40 suna tafiya a sararin samaniya ba tare da sun yada zango ba. Sannan suka iso nafiyar Bahar Iklum. Larkur da Gurbur suna cikin tafiya sai suka ga waɗansu halittu guda 4 sun taso musu daga gabas da yamma, kudu da arewa. Farkon ganin su da halittun nan daga nesa sun yi tsammanin tsaunuka ne saboda tsananin girman su, amma ko da suka matso gaba sai suka gane cewa ashe tsuntsayen nan ne masu haɗarin gaske waɗanda boka Fasahul Hakamad ya ba su labari. Nan take jikin Gurbur ya kama makyarkyata, ya dubi Larkur ya ce, ya kai babban jarumi mai babban hikima yana dabara. Larkur ya ce, ni kan ba da wata dabara a yanzu, sai dai nan gaba idan muna numfashi. Abin da zan gaya maka kawai shine kar ka yarda bakin tsuntsayen na ya taɓa jikinka, domin yana taɓa ka zaka narke. Kafin Gurbur ya ƙara cewa wani abu, tuni tsuntsayen nan sun afka musu, kowanne yana kawo musu suka da siririn bakinsa mai tsananin tso da tsini. Cikin zafin nama Larkur da Gurbur suka zille suka yi ƙasa. Nan fa aka fara tsere da shawagi tsakanin tsuntsayen da su Larkur a sararin sama. Idan suka kawo musu suka sai su goce. Da zarar bakunan tsuntsayen sun haɗu da junansu sai kaga wuta na tashi tana fallatsa tamkar a makera. Al'amarin da ya tashi hankalin su Larkur kenan, musamman ganin irin zafin naman tsuntsayen da kuma tsananin ƙarfin gudunsu da rashin gajiya. A hakan dai Larkur ya samu damar magana da Gurbur ya ce, ya kai abokina, idan muka kuskura aka ci gaba da wannan gumurzin tsawon daƙiƙa 180 to za mu halaka. Don haka lalle mu sai hikimar da za mu yi mu ci cikanmu. Gurbur ya ce, ni dai ba da wata hikima, na saduda. Tabbas anan ajali na zai riske ni. Larkur ya ce, ai tunda ka tsallake hadarin baya sai ka tsallake wannan ma. Ga hikima, mu jarraba ko za a dace. Mu yi kokari mu haye kan bi daga cikin tsuntsayen nan. Idan ka lura kawunan su da wuyan su sirara ne, mu rike kawunan da kyau, mu rinka yakar yan uwansu da tsinin bakunan nan nasu. Nan take Gurbur da Larkur suka yi amfani da wannan shawara. Aiko sai gumurzu ya sauya salo. Tartsatsun wutan na yawaita a sararin samaniya. Idan su Larkur suka samu nasarar suka jikin tsuntsayen da bakin yan uwansu, sai kaga jikin ya huje yana zubar da jini. So ko tsuntsayen nan su fasa ihu mai matuƙar razanarwa, su imoce, su haukace, har su dinga mai da martani ga yan uwan nasu. Duk da haka sai da aka shafe sa'a guda tun a haka ya zama da tsuntsayen sun yi wa junansu kaca-kaca ba tare da sun ankara ba, har sai
sai da suka kashe juna. A wannan lokacin Larkur da Gurbur sun galabaita ainin, da kyar suka iya barin kan gawawakin tsuntsayen nan yayin da suka rikito da su kasa. Sai da gawar tsuntsayen nan ta shafe daƙiƙa 300 tana saukowa ƙasa, sululululu, sannan ta dira akan turba kamar an jeho manyan duwatsu daga sama sun tarwatse. Larkur da Gurbur suka sauko zuwa doron ƙasa don su huta. A lokacin ne suka ga yadda gawawakin tsuntsayen suka ragargaje, kai ka ce nike su aka yi. Gurbur ya dubi Larkur yana haki da zazzare idanu kamar wanda ya kwana yana gudu. Ya ce, ya kai babban jarumi, kai sani cewa tunda uwata ta haife ni ban taɓa ganin tsuntsaye masu girman waɗannan ba. Ko da jin wannan batu sai Larkur ya murmushi ya ce, ai waɗannan ba su da girma akan wasu tsuntsayen da suka yi zamani a ɗaruruwan shekaru baya. Su waɗancan tsuntsayen an ce idan guda ɗayansu ya sauko ƙasa-ƙasa yana iya rufe gari guda da fuka-fukansa guda ɗaya. Idan ko ya tsaya a saman garin yana kaɗa fuka-fukansa, sai dai kaga iska na ruguje gidajen garin, tana ɗaukar mutane tana wurgi da su. A cikin daƙiƙa 20 suke halakar da komai a gari, su baje garin tamkar ba a taɓa yinsa ba. In ko suka kafa baki a ɗan ƙaramin kogi don shan ruwa, gaba ɗaya suke zuƙe shi, sai dai kaga kifayen ciki da sauran halittun ruwa muraran a fili. Yayin da Gurbur ya ji wannan labari sai ya jinjina kai ya ce, lalle na fuskanci cewar abin al'ajabi baya karewa a duniyar nan. Ina ma ina daga cikin halittun farko, ai da na more kallo. Larkur ya ce, tabbijan, ai da kuma girman ka ya ninka ne yanzu sau 1000. Gurbur ya bushe da dariya ya ce, haba yanzu aljannin da ya ninka ni girma sau 1000 ya za a ganshi kuwa? Tamkar tsauni za a ganshi, domin sai irin mu 1000 su hau kansa su tafiya ya ji kamar sauraye ne. Ka yi sani cewa kullum halittun duniyan nan ƙara kankancewa suke. Inda za a taso aljanun farko, idan suka gan mu za su yi matuƙar mamaki, domin bambancin girman mu da su ya kai kamar na katon dutse da kwayar zarra. Mu ma kuma inda za mu ga halittun gaba kamar shekaru 1000 masu zuwa, haka bambancin zai kasance tsakanin mu da su. Gurbur ya sake jinjina kai cikin alamun mamaki, ya shiru yana juya al'amarin cikin zuciyarsa. Daga can sai idanunsa suka kai kan sandar tsabin nan da ke hannun Larkur, wacce boka Fasahul Hakama ta ba su. Gurbur ya ce, ya kai abokina, yanzu ina amfanin wannan sandar tsabin da boka Fasahul Hakama ta tunda bata cece mu daga masifin da muka afka a baya ba. Ko da jin wannan batu sai Larkur ya murmushi, sannan ya ce, ai lokacin amfanin ta ne bai zo ba. Kai sani cewa wannan sanda ba za ta yi tasiri ba har sai mun shiga fada sarki Takurku na birnin Hindu. Wannan sanda ita ce za ta zama fitilan mu yayin da muka shiga duhu, ita ce za ta zama garkuwan mu yayin da aka far mana, kuma ita ce za ta zama abin hawan mu yayin da muka gaji da tafiya. Sa'ad da Larkur ya zo na azancansa sai Gurbur ya ji zuciya ce, shikenan, ai gani ya kore ji, sai mun je can din na gani da idanuna sannan zan gazgata. Yanzu dai tunda mun huta sai mu tashi mu karasa Bahar Ikulub don mu samu harshen wannan kada. Ba tare da wata gardama ba Larkur ya karɓi wannan shawara. Lokaci guda duk su biyun suka buɗe fuka-fukansu suka yi sama. Tafiyar sa'a ɗaya kacal suka yi so Bahar Ikulub ba tare da sun sake haɗuwa da wani mugun abu ba. Da zuwa suka iske cewa Bahar Ikulub teku ce mai tsananin tsawo da faɗi iyakar hanyar. Ko da saukarsa a bakin gabar teku sai suka zauna a ƙasa cikin karen zuci, suka kura tekun nan idanu. Gurbur ya ce, ya kai abokina, yanzu ya za a yi musan daidai inda wannan kada yake a cikin wannan katuwar teku? Ka sani cewa ko da za mu shiga cikin tekun nan mu duba sai mun shafe shekara guda ba mu kewaye ta ba kam. Larkur ya numfasa ya ce, kwarai kuwa, amma ni ina ganin mu zauna a nan mu ci gaba da sauraro. Babu mamaki kadan nan na nan a baki kasancewa shi kada bai cika yin rayuwa a tsakiyar ruwa ba, sai dai a gefe. Haka dai Larkur da Gurbur suka wanzu suna hira har tsawon lokaci, ba zato ba tsammani sai suka hango wani katon abu daga can tsakiya ya durfafo inda suke. Ko daga nan abin sai Gurbur ya ce, kai amma fa bil adama sun cika hatsabi bai. Dubo wani irin katon jirgi can da suka kera, watakila jirgin fatake ne za su nufi wata kasar. Larkur na jin haka sai bushe da dariya ya ce, haba abokina, hala ko ka makance ne? Duba dai da mai ganin da kyau, ai wancan abin da ke zuwa ba jirgi ba ne, tilar kadar da muka zo nema ne. Tabbas zai iso nan gare mu ba da jimawa ba. Ko da jin wannan batu sai Gurbur ya ce, haba kai wani lokacin ka tuka almara, bar ganin ka bani labarin girman halittun farko na yadda. Tabbas wannan dai ba zan yadda cewa jelar kada mace.
yaya za a samu kada mai katuwar jela irin wannan, kuma ya za a kada ya iya zuwa har tsakiyar teku sannan ya iya gudu a cikin ruwa haka? Gaskiya ina ganin wannan karan baka canka daidai ba. To ai shikenan, sannu ba ta hana zuwa, sai dai a dade ba je ba, mu zuba ido mu ga isowar abin matan tantance. Larkur na gama faɗin haka sai abin ya nutse karkashin ruwa har tsawon daƙiƙa 100 bai sake dagowa ba. Ko da ganin haka sai Gurbur ce ko ka gani ba? Ina san wannan abu ba kada bane, sai dai ko irin manyan kifayen nan ne da aka ce suna iya haɗe jirgin ruwa komai girman sa. Larkur dai ya shiru bai tanka ba. Shi ko Gurbur ya ci gaba da surutansa, ba zato ba tsammani sai suka ga tasowar shirgigiyar halitta a gabansu. Take jikin Gurbur ya kama karkarwa don tsananin razana, ba komai bane face jibgegen kada wanda girman kwaya idanunsa guda ya kai katon kwanjimana. Ko da kadan ya wangame bakinsa sai ga haƙura guda 4,000 sun bayyana, 2,000 a sama, wasu 2,000 a ƙasa. Girman kowane haƙuri guda ya kai na hauren giwa. Tsawon jelar ya kai zira'i 300. Idan ya ɗaga jelar tasa sama sai kaga kamar an naɗa gammo da rawani guda 50. Kadan ya ɗaga kafa sai taku guda, ko da ya ɗauke sawunsa sai wajen ya rami mai zurfi kamu 40 da faɗi kamu 60. Al'amarin da ya tashi hankalin Larkur da Gurbur kenan. Cikin tsananin razana Gurbur ya yunkura ya juya da nufin tashi sama, har ya rabu da ƙasa sai kadan nan ya ɗaga ƙarshen jelar inda ya fi ko ina siranta yamma ko Gurbur. Take Gurbur ya faɗo ƙasa sumamme a gaban Larkur. Hankalin Larkur ya tashi ya fara ja da baya a hankali, shi kuwa kada sai ya ci gaba da biyo shi ma a hankali, suna duban juna cikin nutsuwa da daidaito. Ita ko zuciyar Larkur cike take da sake-saken neman mafita, amma bai iya tuno dabara guda ɗaya ba. Tabbas ya san cewa idan ya ce zai tashi sama kamar yadda Gurbur ya yi, shi ma mako shi ƙasa kadan zai yi. Haka kuma idan ya ce zai ruga, kadan zai jefa jelarsa gaba ya mako shi. Haka dai suka ci gaba da tafiya har Larkur ya kure da jikin wani katon dutse. Bayan ya jingina da dutsen nan sai kadan ya kawo masa duka mai karfi da jelarsa. Cikin zafin nama Larkur ya goce ya tsalle gefe guda, yayin da jelar kadan ta bugi katon dutsen sai farfashe ya tarwatse tamkar an rugurguza bawon kwai. Nan ba aka fara artabu tsakanin kadan da jarumin Larkur. Kadan ya ta kai masa wauta da baki, kuma yana kai masa duka da jelar, shi ko ya wanzu yana mai zilliya da goce-goce da tsalle-tsalle. Duk abin da kadan ya doka da jelar nan tasa sai dai kaga abin ya dagargaje. Cikin kankanin lokaci bishiyoyin jejin da duwatsu suka yi lebur da kasa, kai kace sassabe aka yi gona. Ramuka suka waita saboda yawan takun sawun kada, sai da aka shafe sa'a 3 ana wannan fafatawa tsakanin Larkur da kada. Amma har yanzu Gurbur bai farfado daga dogon suman da yi ba, yayin da Larkur ya fuskanci cewa ya fara gajiya, kuma in dai aka ci gaba da wannan gumurzu to tabbas zai halaka. Kawai sai Larkur ya kururuwa tare da sadaukar da kai bisa rayuwa ko mutuwa, ya daka tsalle ya haye kan kadan nan. Kafin kadan ya wani yunkuri, tuni Larkur ya daga sandar tsabin da boka Fasahul Hakamat ya bashi, ya caka a cikin idan kadan. Nan take idan ya fashe, sai ga ruwan idan na bulbula kamar idaniyar ruwa. Kadan ya ruri da gurnani mai tsananin firgitarwa, ya murgina ƙasa, saura kirje da nan Larkur. Kawai sai Larkur ya ji an sure shi an yi sama da shi, yana daga kansa sama sai ya arba da Gurbur rike da hannuwansa. Sai da suka yi sama sosai sannan suka tsaya suna ganin yadda kadan ke ta birgima a ƙasa, yana ta yin ruri da shure-shure har zuwa tsawon daƙiƙa 600 sannan ya zama gawa. Larkur da Gurbur suka karaso gaban gawar, suka tsira masa idanu. Daga can sai Gurbur ya dubi Larkur, ya masa jinjina ya ce, ya kai abokina, hakika ka cika jarumi, ban taba tsammanin za ka iya fafatawa da wannan kadan ba. Larkur yana haki da numfashi akai-akai ya ce, to na yi kokari, amma dai ba dan kai ba da tunin na sheka barzahu. Ka yi sani cewa ba dan ka farfado ba kai sauri ka sore ni zuwa sama, da tuni kadan nan ya danne ni, ya tatsile ni tamkar naman da aka daka a turmi. Da kai abokina, na gode domin ka cici rayuwata. Gurbur ya yi murmushi ya ce, lalle ina bin ka bashi, ya zama wajibi a gare ka kai ma ka cici rayuwata yayin da na shiga hadari makamancin naka. Larkur ya ce, kwarai ko wannan alkawari ne kuma na dauka. Yanzu sai ka zo mai kokarin buɗe bakin kadan nan mu yanko harshen sa dan abin da ya kawo ke. Nan take suka hada karfi dan su fara bakin kadan da karfin tsiya, amma
sai a bar fuskara, domin sun kasa raba haɓar sama da ta ƙasa saboda tsananin girman haɓar da nauyinta. Bayan sun yi iyayensu sun kasa, sai suka fito da takubansu suka hau saran kan kadar don su yanka su cire harshen, amma sai takuban nasu suka rinka dakushewa kamar karfe suke sara. Al'amarin da ya mutuka ta musu da hankali kenan, suka koma gefe guda suka zauna suna kallon gawar kadar kawai cikin tsananin jimami da tunani. Sai da suka shafe sa'a guda a haka ba su samu mafita ba. Gurgur ya dubi Larkur ya ce, ya kai babban jarumi, ina ganin babu yadda za mu yi mu buɗe bakin kadar nan har mu yanko harshensa, sai dai mu haƙuri mu koma ga boka Fasahul Hakaman mu nemi taimakonsa. Yayin da Larkur ya ji wannan batu sai kawo gauran numfashi ya ce, ba aboki, ashe ka manta da duk irin gwagwarmayar da muka sha a baya, ka manta da irin hikimomin da muka yi wajen kashe dodannin nan da tsuntsayen nan da kuma zakanyan nan. Ka duba ga gani ya za a ce kashe kadan nan bai gagare mu ba, sai buɗe bakinsa da yanko harshensa ne zai gagare mu. Ka yi sani cewa ita kwakwalwa an yi ta ne don ta yi tunani ta samu mafita bisa matsala, sai dai tana buƙatar hutu da nutsuwa. Zo mu ɗan kewaya cikin dajin nan ko ma samu ɗan nutsuwa zuwa anjima, wataƙila mu dace da samun hikimar samun nasara. Ba tare da fargaba ko musu ba, Gurgur ya amince da wannan shawara. Kawai sai suka hau yawo a cikin jejin, su shiga nan su fita can, har tsawon lokaci ba su ga komai ba. Kwatsam sai suka ga wani katon tsauni, a ƙarƙashinsa kuwa wani kogo ne mai tsananin faɗi da zurfi kuma ga tsananin duhu. Gurgur ya ce, wai kai wani irin hatsabibi ne, ya za ka ce mu shiga cikin irin wannan tsohon kogon wanda da ganinsa ya fi shekara 100 a haka wani abu bai shiga cikinsa ba. Dubu yadda yana ta lullube kofar kogon gaba ɗaya, dubu tsananin duhun da ke cikinsa. Ni kan ba da ni ba, idan har za ka shiga ba zan hana ka ba, ina daga nan ina jiran fitowarka. Ko da jin haka sai Larkur ya tsaki ya ce, ashe har yanzu zuciyarka ba ta ke kashe ba, abubuwan haɗarin da muka gani a baya, lallai idan ne wasa har abada ba za ka zamo wani abu ba a duniya. Na sha gaya maka cewa matsoraci baya zama gwani, da ka mutu rago ko matsoraci gara ka mutu jarumi a fagen fama. Ko ba komai ka ba abin alfahari ga kanka da danyinka. Larkur na gama faɗin haka ya karyo reshen wata bishiya ya yi kyastu wuta ta kama a jikin ice guda don ya zame musu fitila, sannan ya yi amfani da ɗaya icen wajen share yanar da ke bakin kogon, ya kunna kai ciki. Shigar su cikin kogon ke da wuya, suka fara ganin abubuwan al'ajabi kala-kala. Da farko sun ga rubuce-rubuce cikin yaren mutanen birnin Sin wanda ba san ma'anarsa ba, sannan kuma suka ga kasusuwan bil'adama a mammanna a jikin kogon. Ga su nan birjik ba adadi, tun suna lissafawa har suka gaji. Bayan sun wuce wannan wuri sai suka iso wani wuri, shi kuma babu komai a wajen face tarin wasu manya-manyan dodanni a kamar tamkar gumaka. Babu ɗaya daga cikinsu mai numfashi ko motsi, babu alamar rufa, duk da cewa kura da yana ta lullube su. Kai da gari ka san sun daɗe a wajen shekara da shekaru. Kowannensu ya kafa wani katon koko a baki, da gani wani abu suke sha. Wai shin ma menene abin da dodannin nan suke sha a cikin kokunan nan da ke bakinsu? Gurgur ya ce, kai dai ka cika tone-tone, ina ruwanka da wannan, ka wuce gaba mu ci gaba da tafiya kawai. Larkur ya ce, haba ashe shigowar tamu nan ba ta amfani ba kenan, lalle sai na ga abin da ke cikin kokon nan. Kawai sai Larkur ya buɗe fuka-fukansa, ya samu ya dira akan hannun ɗaya daga cikin dodannin nan, ya leƙa cikin katon kokon da ke rike a hannuwa. Kawai sai ya ga wani jan abu a daskare. Larkur ya sa hannu takobinsa ya saro abin, sannan ya ɗebo shi ya kara a hancinsa. Kawai sai ya ji karnin jinin bil'adama. Nan take sanar da Gurgur abin da ya ji, sannan ya sauko ƙasa suka ci gaba da tafiya. Suna cikin tafiyar nan suka fara ji wani irin kuka cikin katon murya. Larkur da Gurgur suka ƙara sauri har suka iso wani katon fili, inda suka iske wata gabjejiyar dodanniya mai irin siffar waɗancan dodanni, amma girmanta ya ninka na dodannin su uku. Dodanniya ɗaure take ta mau da wata murtikekiyar sarƙa ta bakin karfe mai tsananin kauri da nauyi. A jikin wani dutse mai kofofi aka ɗaure wannan dodanniya, kuma bakar sarƙar ta kewaya ne ta cikin kofofin dutsen. Babban abin da ya bai su Larkur mamaki shine ya aka huda kofofi a jikin wannan dutsen, alhalin ya kasance dutsen wuta. Dodanniyan nan na ta kuka, hawa yana zuba daki-daki daga idanunta har ya taru a ƙasa, ya haɗa ƙaramar ƙorama. Sai su Larkur suka gane cewa kukan nan da suka jiyo a baya ba wani ne ke yinsa ba face wannan dodanniya. Ko da dodanniya ta yi arba da Larkur, sai
sai ta cika da tsananin mamaki ta dube su da kyau sama da ƙasa, sannan ta ce, ya ku waɗannan ƙananan halittu, waɗanne iri ne ku, kuma ya aka kuka shigo nan? Ku yi sani cewa yau shekara ta 143 a cikin wannan kogo. Tun da aka kawo ni nan ban ƙara ganin wani abu mai motsi ba sai yau. Larkur ya dube ta ce, mu iri ne daga irin aljanu, kuma mun zo nan ne bisa tsotsai. Ke kowa ne ya ɗaure ki a nan tsawon waɗannan shekaru masu yawa? Kuma waɗancan dodanni masu irin kamaki suwaye? Yadda dodanniya ta ji wannan tambaya sai ta ƙara fashewa da kuka, sai da ta yi kuka sosai har ta gaji, sannan ta ce, suna na Kaljuja, ni ce asalin uwar dukkanin dodannin duniya. Da ta ina zaune ne a bangon ƙarshen duniya, mijina da 'ya'yana ba mu taɓa ganin mutum ko aljani ba, haka kuma ba mu taɓa ganin dabbobin daji ba ko tsuntsaye ko kwari. Ba mu da wani abinci wanda ya wuce itatuwa da ganyayyaki, amma muna ci ne bisa dole ba don jin daɗi ba. Muna da ɗimbin yawa, idan kwaɗayi ya ishe mu sai mu kama ƙananan 'ya'yanmu mu cinye su ba a son ranmu ba. Duk a shekara na kan haifi 'ya'ya 100,000, amma mun rasa hanyar maganinta. Wata rana muna zaune kawai sai wani bil'adama ya bayyana gare mu a cikin iska a sararin sama. Nan fa muka yi ta ƙoƙarin kamo shi mu cinye, amma muka kasa. Bisa dole muka haƙura muka zuba masa ido. Daga can sai ya dube mu ya ce, ya ku waɗannan halittu, ku yi sani cewa na fi ƙarfin ku, babu yadda za ku yi da ni. Ban zo nan gare ku ba sai don ku biya min wata bukata, ni ko ne muku maganin matsalar da ta addabe ku shekara da shekaru ta cin naman junanku. Ko da jin haka sai ne sauri na ce, faɗi bukatar ka ya kai wannan halitta, ko me wahalar ta zami in dai za ka gusar da tamun matsala. Mutumin ya ce, ni iri ne daga irin bil'adama, ku ko dodanni ne. Ku yi sani cewa akwai wata halittar da ake kira aljanu, waɗanda suka addabi 'yan uwana bil'adama a doron ƙasa. Ina son na ajiye ku a cikin kogon tsafi na don ku rinka yi min gadi, ku hana kowane irin aljani samun damar shiga don ganin sirri na. Ni ko zan rika ciyar da ku da jinin bil'adama, wanda shine abincin da za ku fi jin daɗi bisa sharaɗi guda. Sharaɗin ko shine har abada ba za ku taɓa wani abu daga cikin kogon tsafi na ba. Ko da jin wannan batu sai muka amince. Na dubi wannan mutum na ce, kai kuwa yaya sunanka daga cikin bil'adama? Mutumin ya kyalkyale da dariya ce, suna na Boka Shabbatul Akalam, asali na ruwa biyu ne, wato rabi na mutum rabi na kuma ni ne bokan da ya fara kewaye duniya kaf, na san iyakar girmanta. Ba tare da ya ƙara cewa wani abu ba, yi sihiri gaba ɗayan mu muka bace tare da shi. Kawai sai ganin kanmu muka yi a cikin wannan kogo. Daga wannan rana muka fara aikin gadi a kogon. Shi ko Boka Shabbatul Akalam ya kasance yana mai ciyar da mu da jinin bil'adama kamar yadda ya alkawari. Muka kasance masu tsananin jin daɗin rayuwa da farin ciki har tsawon shekaru 140. Duk tsawon wannan lokaci Boka Shabbatul Akalam ya wanzu ne yana mai kokarin yin wata sihirtaccen batta karfe, wadda ya sanar da mu cewa saura shekara 3 ya kammala ta. In dai kammala ta zai zama sarkin duniya, ya zama na dukkanin aljanu bil'adama dabbobi da tsuntsaye suna karkashin ikonsa. Mu ko dodanni dama a hannunsa muke. Kullum sai Boka Shabbatul Akalam ya gargade mu da cewa kada mu kuskura mu tafi wannan battar karfe, domin a jikinta ne ruhinsa da na 'ya'yan mu yake. Yanzu haka yana kokarin kamo sauran ruhin gaba ɗayan halittun duniya ne ya sa su a cikin wannan garkuwa. Ranar sai Boka Shabbatul Akalam ya fita ya ban mu a kogon tsabansa. Kawai sai mijina ya dube ni ya ce, ya ke matata, ki sani cewa babu abin da raina ke so fiye da taɓa waccan battar tsabin ta Boka Shabbatul Akalam. Wadda jin wannan batu sai hankali na ya tashi. Na ce, haba mai gida, ashe ka manta da abin da Shabbatul Akalam ya gaya mana? Lalle idan ka taɓa ta za mu yi halaka. Na fagar jama ta tarnike a tsakaninmu har ta kai mu ga yin doke-doke, su ko 'ya'yanmu suka yi ta kuka. Sai da mijina ya mun dukan tsiya har ya sumar da ni, sannan ya je taɓa wannan battar tsafi. Taɓa take da wuya, hannunsa ya fara tsatsagewa, sannan sauran jikinsa ya tsatsage duka, ya yi sala-sala, ya gutsun-gutsun. 'Ya'yana duka suka ruɗe da kuka, suka ruga, suka ɗauki ƙoƙunan shan jininsu suka kafa a baki don su sha jinin ƙarshe. Sun san cewa rayuwarsu ta ƙare. Ko da sa ƙoƙon a bakunansu sai suka kame tamkar gumaka. A daidai wannan lokaci da Boka Shabbatul Akalam ya bayyana gabana cikin mugun hali.
jini na zuba ta cikin hancinsa, idanunsa da bakinsa, gaba ɗaya jikinsa na karkarwa. Da kyar ya ja jiki yana matsowa inda nake. Ko da ya shafi dutsen sai kofofi suka bayyana a jikinsa, sannan murtukekkiyar sarƙa ta fito ta cikin kofofin, ta kanannan ɗaya ta ɗaure ta mau. Cikin ƙarfin hali boka Shabbatul Akalam ya dube ni ya ce, ya ke odo da ni, hakika mijinki ya ci amanata kuma ya tarwatsa burin rayuwata, ya sanya min bakin ciki. Kin ga ɗaurin nan da ne muke, haka zaki ta zama har iyakar rayuwarki, ba ci ba sha. Su ku ƴaƴan nan naki ba za su taɓa rayuwa ba, sun mutu kenan. Kin ga zaki rinka ganin su har ke ma lokacin mutuwa ke yi. Shike ga babu sauran dodo a duniya har abada, kuma an manta da ku kenan. Ko da ya zo na azancansa sai kama shure-shure da iwace-iwace. Bai daɗe haka ba ya mutu. Take gangan jikinsa ta kankance har ta zama kamar ƙwayar zarra ta bi iska ta bace. Sa'ad da dodanniyar nan ta zo na azancanta sai ta dubi Larkur da Gurbur ta ce, ya ku waɗannan aljanu, ku taimake ni ku kwance ni na fita daga wannan wuri, ko na ci gaba da rayuwa a doron ƙasa har na sake samun haihuwa na bar baya. Yanda suka ji haka sai Larkur ya dubi dodanniya Kaljuja ya ce, ya ki wannan dodanniya, ki sani cewa da akwai waɗansu irin dodanni a cikin duniyar nan, amma ba irin ki. Tabbas kin bambanta da su a siffa da girma. Idan har kina son mu kwance ki, sai dai idan zaki alƙawarin biyan ta mu bukatar. Cikin zumuɗi Kaljuja ta ce, na rantse da ƙaunar da ke tsakanina da ƴaƴana zan biya muku bukatar ku in dai kuka kwance ni. Larkur ya ce, ki sani cewa ba mu shigo dajin nan don komai ba, sai don mu kashe wani kada da ke cikin teku, sannan mu yanko harshensa mu tafi da shi. Yanzu haka mun kashe kada, amma mun kasa buɗe bakinsa, balle mu iya yanko harshen nasa. Muna son ki buɗe mana bakin ki ciro mana harshen. Wadda da haka sai Kaljuja ta tuntsire da dariya ta ce, ai ku bukatar ta kuma mai sauki ce, sai ku fara kwance ni tukuna. Ba tare da bata lokaci ba suka fara zare sarkar daga cikin kofofin dutsen. Sai da suka gama karfi sannan suka rinka zare dogo sarkar da kyar. Take suka haɗa gumi suka jike shirkaf. Ba su gama zare sarkar nan ba sai bayan sa'a uku sannan suka samu damar kwance Kaljuja. Suka faɗi ƙasa suna hakin gajiya. Bayan sun Larkur sun huta sosai sai suka yi Kaljuja jagora zuwa bakin gabar tekun Bahar Ikulum. Da zuwansu kuwa suka iske gawar kadan na a kwance a bakin teku. Ko da Kaljuja ta tsaya a gaban gawar kadan, sai kadan ya zamo mai tsitsi kamar ɗan kadangare da ke a gaban katon muzuru. Take Kaljuja ta sa hannu ɗaya ta suri kadan, sannan ta ɓare bakinsa kamar an buɗe littafi. Ta kama harshen kadan ta finciko shi waje, kai ka ce ciyawa sini ɗaya ka tabbuke daga cikin ƙasa. Kawai sai ta jefa Larkur harshen kadan, ya rungume da hannu biyu. Take nauyin harshen ya rinjaye ke faɗi ƙasa. Ko daga na haka sai Kaljuja ta tuntsire da dariya ta ce, kai amma dai rashin ƙarfin ko yayi yawa. Yanzu dan wannan abun ne kayar da kai. Larkur ya miƙe tsaye dube ta ce, aikin sa duk rashin girman nan nawa da kuma rashin ƙarfi na nan kabil adama sau 100. Kaljuja ta sake bushewa da dariya ta ce, lalle ku zan so na ga yadda zan rika yin loma ɗaya da bil adama. Na tabbata zan iya cinye mutum 1000 a lokaci guda. To yanzu dai na cika muku alƙawari ko. Larkur ya ce, kwarai ko sai ki kama gabanki, mu ma za mu kama namu. Kaljuja ta ce, habawa ai ba za a yi haka ba, ya kamata na fara ta kanku don na ji irin zaƙin nama aljanu. Ko da faɗin haka sai Gurbur ya fara kuka ya ce, haba Kaljuja ya zaki mana haka, ai ko in kika cinye mu kin ci amana. Larkur ya daka Gurbur tsawa ya ce, dan me zaka ji tsoronta, ai ga mu gata, ta jarraba ta gani idan tana ganin za ta iya cinye. Na rantse da darajar burin da ke raina, girmanki da karbanki ba zai bani tsoro ba, kuma ina sa ran cewa zan iya fafata da ke har na samu nasarar halakarki. Kafin Larkur ya gama rufe bakin sa, Kaljuja ta kama masa wawura. Cikin zafin nama ya zille ya tsalle ya haye kan yatsanta ya ruga zuwa saman hannunta. Ita ko sai ta kai masa duka bata same shi ba, ta samu hannunta. Sai da ta kwala ihu daren dukan. Nan fa suka fara artabu. Kaljuja ta yi ta kokarin ta tafke Larkur, shi ko ya ta guje-guje a jikinta tamkar mai hawa kan tsauni mai tsawo, kuma ya ringa zungurinta a da hanci da kunne da sandar tsafin nan. Cikin daƙiƙu kaɗan ya ɗimota ta fara fita hayyacinta. Ba shiri ta faɗi ƙasa tana mai tuba ta ce, ka gafarce ni ya kai wannan aljani,
kai mun rai, hakika na yi kuskure. da abin da ke faruwa Gurbur na tsaye a gefe guda yana kallo cikin tsananin mamaki. yayin da Larkur ya ga Kaljuja ta yi nadama sai ya sauka da kanta ya ce tashi ki tafi ki, lalle abin da ya same ki ya ishe ki ishara. sai ki guji cin zalin wanda kika fi karfi, domin ku garin cin zalin ne zaki haɗu da ajalinki. cikin alamun kunya Kaljuja ta miƙe tsaye ta godiya, sannan ta karkaɗe ƙasar jikinta ta juya da baya ta nausa cikin jeji ba tare da sanin inda ta dosa ba. nan take Larkur da Gurbur suka yi kama suka ɗauki harshen karan nan, sannan suka tashi sama suka luluka a cikin gajimare. ba su daɗe suna tafiyar ba, hira ta ɓarke tsakaninsu. Gurbur ya ce, ya kai abokina, hakika yau ne na gama tsinkewa da al'amarinka, kuma na sallama maka. na rantse da ƙaunar da nake wa raina, ko ba sihiri za ka iya gwabza yaƙi da sarki da wamun uzubar. yayin da Larkur ya ji wannan batu sai murmushi ya ce, wane ne? ai wannan cikakken hatsabibi, duk abin da nake takama da shi ya fi ne. kasancewa ruwa baya tsami banza, lalle ba haka kawai aljanun duniya ke tsoron dawamun uzbur ba, face sun san cewa ya cika gwarzo, jarumi, kuma kasar gumin azalimi. ni ko baiwa bi gare ni. baiwa ta farko ita ce rashin tsoro da rashin kare zuci. baiwa ta bi ita ce hikima da saurin dabara yayin da halaka ta zo. Gurbur ya dariya ya ce, zancen ka gaskiya ne. ya kai abokina, yanzu gashi mun samo majinar zakanya kududdufin kankara, kuma mun samo harshen mugun kara. abin da ya rage mana shine gashin kunnen sarki takurku silibiyar. shin idan muka samu nasara muka koma ga uwar mayu Kadura, ba ka zaton za mu iya halaka? hakika na tsorata da lamarin 'ya'yanta. Larkur ya ce, ai idan muka samu gashin kunnen sarki takurku, na sallame ka sai ka kama gabanka. ko da jin wannan batu sai jikin Gurbur ya sanyi, ya shiru yana tunani. daga can sai ya ce, ya kai abokina, kai sani cewa a halin yanzu na yi sabo da kai, har ina ji a jikina cewar ba zan iya rabuwa da kai ba. ka sani cewa yana ɗaya daga cikin burin rayuwata na ga abubuwan al'ajabi. lalle zan so na ga yadda za a ba sarkin mayu maganin nan da muka nemo ya sha, kuma ya warke daga cutar da ya fama shekara da shekaru. haka kuma zan so na ga yadda ƙarshen yakin ka da sarki da wamul uzbur zai kasance. yayin da Larkur ya ji haka sai murmushi ya dafa kafaɗar Gurbur ya ce, ya kai abokina, hakika ina alfahari da kai wajen juriya da kafiya bisa abin da ranka ke so, amma kuma ina bakin ciki da kare zuciyarka yayin da kaga abin da ya fi karfinka. inda zuciyarka a dake take kamar yadda burinka ya kafe a rai, da kafi ni jarinta da hikima. Gurbur ya murmushi ce, kai gaskiya, kai ne aboki nagari, ba zan taɓa mancewa da kai ba har abada. haka dai Larkur da Gurbur suka ci gaba da hira har tsawon lokaci, sai da suka shafe kwana 7 suna tafiya a sararin samaniya, sannan suka iso gidan sarki takurku. tun daga nesa suka cika da tsananin mamaki saboda ganin girma da tsawon gidan. iya hange ba a gano ƙarshen katangar gidan. lokacin da su Larkur suka sauka dab da kofar wannan gida, dare ya soma, ko ina ya yi duhu a cikin gidan. ba dan ɗan hasken farin wata ba za su farga da gidan ba. ko da saukar Larkur da Gurbur a kofar gidan, sai Larkur ya sauri ya fito da sandar tsabin nan wacce boka fasaula aka mata masu. nan take wani haske ya bayyana daga jikinta ya haska kofar gidan gaba ɗaya. suka yi arba da gungun dakaru masu gadin gidan. kawai sai dakarun nan suka far musu tamkar an jefa karnuka nama sun sawa. nan fa wuri ya hausa ne aka fara ɗauki ba da ni. Larkur da Gurbur suka wanzu a tsakiyar dakarun suna masu saran su. wani babban al'ajabi wanda ya dugunzuma hankalin su Larkur shine duk da karin da suka kashe sai irinsa 3 su saki tashi. ma'ana dakarun nan ba sa mutuwa, karuwa ma suke. nan fa duka da sara ya wasu Larkur yawa, tun suna mai da martani har suka kasa, suka fara kokarin kare kansu. saura kiris dakarun sai musu rubdugu. Larkur ya shafi saman sandar tsabin nan ba tare da ya sani ba, kawai sai sandar ta zama katuwar garkuwa ta lullube su, ya zama da sun tsira daga kaifin takubban dakarun. haka kuma sai suka ga cewa duk wanda suka sara in ya faɗi ya mutu baya sake tashi. ko daga nan haka sai suka kare himma, suka yi tara gargazar dakarun, sai da suka shafe sa'a 4 suna karkashe su, sannan suka karar da su. suka banke kofar gidan da karfin tsiya, suka kunna kai ciki.
nan fa suka yi ta tafiya ba ji ba gari har tsawon wasu kwanaki 7 a cikin wannan gida, amma ba su sake ganin koda kwaro ba. nan fa suka ji gajiya ta riske su. Gurgur ya ce ya kai abokina, a gaskiya na gaji da yawa, ya kamata mu tsaya haka mu huta. Larkur ya ce haba, shin ka manta ne cewa muna yin tafiyar kwana 40 ma a sararin sama ba tare da mun yada zango ba? don me wannan yar tafiyar za ta galabaitar da kai? Gurgur ya ce ai ka san cewa mun fafata yaki, wannan gajiyar ce ke bibiyata. Larkur ya murmushe ce ai ni ma a gajiyar nake, karfin hali kawai na fika, kuma ina sanar da ki kawo mana sauki kawai don naga iyakar juriyarka. Kuma faɗin haka ya shafi kan sandar tsabi sai ta rikida ta zama katuwar kibiya, sai ga su ɗare a kan kibiyar tana tsala gudu da su tamkar gudun tauraruwa mai jela. Sai da suka keta ta cikin kofofi guda 12, kowace kofa na kai su zuwa katuwar fada mai girman birni guda. A cikin kowane birni sun haɗu da masifu iri-iri guda 12 waɗanda ba sa da san za su rayu, amma sai su ga sandar tsabin nan ta kare su sun kubuta. Har dai suka yi sofa da ƙarshe inda turakar sarki ta kurkuta ke. A cikin wannan fadar suka yi kazamin yaƙi da waɗansu dakaru guda 12,000. Da ƙyar suka samu nasara a kansu, amma sun samu raunuka sosai a jikunansu. Aka yi wannan yaƙi da inda turakar sarki ta kurkuta ke. Tafiya ce ta kwana guda da yini, don haka duk bidirin da ake yi bai sani ba. Dama ya shiga hutun kwana 30, ya keɓe kansa tare da gimbiya Sharmila. Baya komai sai cin abinci da kwanci a kan gado. Sharmila na so sa masa gashin kunnensa. Yau kwanansa 23 cikin wannan hali, kuma ji yake kamar duk duniya babu mai jin daɗinsa. Bayan su Larkur sun iso bakin turakar sarki Takurku, sai suka fara leƙe-leƙe ta cikin taga inda suka hango sarki Takurku kwance a kan gado. Sannan suka ga wata zabgegiyar kyakkyawar mace bil adama zaune a gefen gadon dab da kansa, tana so sa masa kunne da yatsun hannunta. Hawaye na zuba daga idanunta, kuma tana rera wata waka mai daɗi cikin zazzaƙan murya, kai ka ce daɗin waƙar ne ya sa ta kuka. Ko da ganin wannan kyakkyawar budurwa sai Gurgur ya ruɗe, bai san sa'ad da ya miƙe zumbur ba, ya buɗe tagar ta turakar zai faɗa ciki. Larkur ya fusgo shi da hanzari, suka duka ƙasan tagar suka gu. Ko da sarki Takurku ya ji motsin buɗe tagar sai ya miƙe da sauri ya nufi wajen tagar. A daidai lokacin ne wani tsuntsunsa da yake kiwo ya dira akan tagar yana fuffuka har tagar ta rinka motsi tana kara. Ko da ganin haka sai sarki Takurku ya murmushi ya koma gadansa ya kwanta. Ɗansa tsuntsun ne ya sa tagar ta yi motsin nan na farko. Shi ko tsuntsun sai ya sake tashi ya kaɗa wani wurin ba tare da ya san abin da ke faruwa ba. Cikin raɗan Larkur ya dubi Gurgur ya ce amma dai ka cika sakare. Kawai don kaga kyakkyawan mace sai ka imoce ka janyo mana halaka. Na rantse da darajar burin zuciyata in ba don wannan tsuntsun ba, da tuni yanzu mun zama gawawwaki, dan sarki Takurku ya fi karfin mu nesa ba kusa ba. Ga an ce ba shi kansa sarki da Wamul Huzbur bai yadda sun yi fito na fito ba sa'ar da ya zo gidan nan. Kawai dai dan ana tsoron tsoro ne, shi yasa ya zo ya masa wulakanci ya tafi lafiya. Larkur ya shiru yana tunani. Daga can ya ce wai shin yau wace rana? Gurgur ya ce ayo Litinin, kuma saura kwana 10 kwanakin watan su cika. Larkur ya ce ai ko dole mu bari sai nan da kwana 5 mu shiga cikin turakan nan, domin kasancewa sarki Takurku ba zai yi bacci ba sai ranar Asabar din karshen wata. Gurgur ya ce kwarai ko haka boka fasahul haka mata sanar da. Gurgur da Larkur suka ci gaba da buya har tsawon kwana 5, sai dai su ta leke ta cikin taga suna kallon abubuwan da ke wakana tsakanin sarki Takurku da gimbiya Sharmila. Babu abin da ke ɗebe musu kewa ba ce waƙan nan mai daɗi wadda Sharmila ke rerawa kullum da dare idan tana so sa kunnen sarki Takurku. A dare na 5 ne ranar Asabar, barci ya kwashe sarki Takurku yayin da Sharmila ke rera waka tana so sa masa kunnen. Yayin da Sharmila ta tabbatar da cewa baccin Takurku yayi nisa dan har ya fara munshari mai kama da sauka aradu, sai ta miƙe tsamtale ko kasan tagan nan inda su Larkur ke boye ta ce, ya ko na boye ku fito fili dan na ji abin da ke tafa da ku. Cikin tsananin mamakin Larkur da Gurgur suka miƙe tsaye suka shiga cikin turakar suka tsaya a gaban Sharmila. A wannan lokaci jikin Gurgur na tsuma kamar ya rungume Sharmila. Shi ko Larkur a natse yake kawai sai ya murmushi ya dube ta ya ce, ya aka kika san muna nan?
Sharmila ta bushe da dariya sannan ta ce, ai tun ranar da kuka zo har ɗayan ku ya taɓa tagar nan ta motsi na hange ku, amma sai ne kamar ban gan ku. Ku yi sani cewa yau shekara ta 5 a tsare cikin wannan ɗaki. An rabo ni da garinmu, an rabo ni da iyayena, kuma an rabo ni da babban masoyina wanda nake matuƙar ƙauna da bege, kuma wanda nake so da aure. Shine wanda kuka ji na rera baitocin waka har nake zub da hawaye domin sa. Ko da jin haka sai gurgur ya ajiye numfashi ya ce, amma ku kowane ne wannan masoyi naki? Ya yi babban dace domin ya samu sarauniyar kyawawan duniya. Garkur ya ce, mu da yanzu bukata ce da mu, shi yasa muka zo nan, muna fatan za ki taimaka ma. Sharmila ta ce, lalle bukatar ku mai girma ce, domin na san ba ku isa ku zo nan ba face kun sha gagarumar wahala. Ai ido ba mudu bane, amma ya san ki jikin kuma ya nuna irin masifar da kuka sha. Ku faɗi bukatar ku na ji ko zan iya taimaka mu. Larkur ya gyara murya ya ce, muna son ki tsinko mana gashin kunnen wannan sarki Silibiyar. Ko da jin wannan batu sai Sharmila ta jinjina kai ta ce, tab'ijan hakika kun zo da babban al'amari mai matuƙar haɗari, amma duk da haka zan aikata abin da kuke so bisa sharaɗi guda. Sharaɗin shine za ku yi min alƙawarin cewar bayan na tsinko muku silin gashin guda 5 na danka shi gare ku, ko kuma za ku ɗauke ni ku mayar da ni garinmu na sadu da iyayena da kuma babban masoyina, abin bai gyan zuciyata. Ko da jin haka sai Larkur ya ce, na rantse da burin zuciyata za ki same mu masu cika alkawari bisa wannan sharadi da kika gindaya mana. Sharmila ta yi murmushi ta ce, shikenan, abin da nake so da ku shine ku shiga karkashin gadon nan ku buya. Duk abin da zai faru kar ku fito kuma kar ku yi motsi har sai na umarce ku da fitowa. Larkur ya ce, an gama. Nan take suka shiga karkashin gadon suka yi lamba. Ita ku Sharmila sai ta hau kan gadon ta ci gaba da sosa kunnen sarki Takurku, tana mai rera waƙar nan mai tsananin daɗi. Tana cikin yin hakan ne ta sa hannayen ta biyu ta finciko silin gashin kunnen guda ɗaya da ƙarfi, kuma cikin hanzari ta ɓoye ƙasa rigar. Sarki Takurku ya kwale ihu ya farka a firgice cikin tsananin fushi, ya rarumi takobinsa yana tsammanin ko hari aka kawo masa. Bisa mamaki sai ga babu kowa a ɗakin face Sharmila wanda ke zaune a gabansa tana murmushi. Takurku ya dube ta cikin mamaki ya ce, abin kaunata me ya faru gare ni? Na farka a tsorace haka, kuma na ji wani irin zogi ya shige ni. Sharmila ta faɗaɗa murmushinta a gare shi wanda ya kusan imota shi ta ce, ya namiji ɗaya tamkar dubu, ya abin soyuwar raina, ai ba komai ne ya faru gare ka ba face ka kasance cikin mafarkin yaƙi. Na ji ka kana cewa an soke ka da mashi, tabbas wannan abu ne kake jinsa kamar da gaske. Ko da jin haka sai Takurku ya murmushi ya ce, hakika na gamsu da maganarki, don na san cewa babu wanda ya isa ya iya shigowa har cikin ɗakin nan balle har ya samu damar taɓa jikina. Na umarce ki da ki ci gaba da yi min susa, kin san cewa yau ne kaɗai ranar bacci na, ba na son abin da zai katse min shi. Nan take Takurku ya koma ya kwanta, ita kwa Sharmila ta ci gaba da aikinta na susar kunne da rera wannan waka mai daɗin gaske. Sai da ta bari baccin yayi nauyi sannan ta daddage ta sake finciko silin gashi ɗaya kamar yadda ta yi da farko. Sarki Takurku ya sake farkawa a gigi ta karo na biyu ya ce, a'a, washin har yanzu ban daina shigen mafarkin nan bane? Sharmila ta ce, abin ma ƙara dagulewa yake, domin wannan karan jile ka ce masu 100 aka caka maka. Takurku ya tsaki ce, kai amma fa yau na gamu da mugun mafarki, na rantse da karfin mulki na inda wani mahaluki ne ke farkar da ni da ne masa kisan gilla irin wanda ba taɓa yi ba a doron ƙasa. Yana gama faɗin haka ya koma ya kwanta, kuma ya umarce ta da ci gaba da aikinta. Sharmila ta cika umarni kuma ta sake binciko silin gashin bayan baccin yayi nauyi a karon uku. Sarki Takurku ya farka cikin matuƙar harzuka, yana mai zage-zage da dube-dube a cikin ɗakin ko zai ga wani mahaluki saɓanin Sharmila, amma bai ga kowa ba. Da kyar Sharmila ta tausasa shi ya koma ya kwanta. Yayin da ta sake binciko silin gashin yana farkawa zare takobinsa ya kai mata wawan sara, Sharmila ta tsalle gefe guda, takobin ya raba wani katon tebur da ke wajen gida biyu. Cikin tsananin mamaki ta dube shi ta ce, yau kuma ni zaka halaka? Idan ka kashe ni idan zaka samu kamata mai ɗebe maka kewa. Sarki Takurku ya ce, ai na yi tsammanin ko wani abokin gabata ne ya juye zuwa kamanninki yake son ya halaka ni. Sharmila ta murmushi ta ce, ko kaɗan ba haka ba. Haba sarkin sarakai, shin
kana zaton akwai wani mahaluki da ya isa ya shigo hannun ne? Shin ka manta da karfin sihirinka ne, in karfin dakarunka? Kwantar da hankalinka ka ci gaba da baccinka, har yanzu mafarki ke rudarka, amma na tabbata daga yanzu ba za ka sake farkawa, don zan sauya salon susar kunnan yadda tunaninka zai kauce ga mugun mafarki. Ko da jin haka sai zuciyar ta kurkuta ya sanyi, ya koma ya kwanta ya takwata ci gaba da aikinta. Jim kaɗan barci mai nauyi ya sake ɗauke takurku. Ko daga nan haka sai Sharmila ta finciko tsirinansa a karo na biyar. Cikin tsananin kururuwa da tsananin fushi takurku ya farka, ya ko wuyan Sharmila ya shaƙe ta fara kakarin mutuwa. Ya ce, shegiya munafuka, ni za ki yaudara? Ai ɗazu na shafa cikin kunne na ji danshin jini, kuma na kirga gashin ciki na ji an tsinki guda 4 daga ciki. Maza ki gaya min abin da zaki da gashin kunne na, ko kuma yanzu nan da take ki da yatsan kafata guda ki rumurmushi. Yana gama faɗa haka ya wurgi da ita kan gadan, tana mai numfashi sama idananta sun zazzaro kamar za su faɗo ƙasa, kuma sun yi jajur. Ba zato ba tsammanin sarki takurku ya ji magana daga bayansa an ce ba ta da laifi, mu ne muka sata. Cikin hanzari ya juyo da fuska sai ya arba da Larkur a tsaye, ya rike kugu cikin tsayuwar takama irin ta manyan jaruman da suka yarda da kansu. Mamaki ya tarnike sarki takurku, ya kare Larkur kallo daga sama har kasa, sannan ya ce, kai kuma ya aka ka shigo wannan gida har ka ratso ta cikin fadoji na guda 12 masu muggan masifu? Kai wane ne daga cikin kabila aljanun duniya? Ni ne Larkur bin Sabus, ban zo nan don komai ba sai don tafiya da silin gashin kunnanka guda 5 don haɗa wani magani. Ya kai wannan sarki, kai sani cewa daga yau zaluncinka akan wannan kyakkyawar 'yan sarki ya kare. Zan kashe ka, sannan na ɗauke ta na mai da ita garinsu ta ga iyayenta, kuma ta auri saurayin da take kauna, wanda suna tsaka da soyayya ka je ka raba su. Wadajin wannan batu sai sarki takurku ya bushe da mahaukacin dariya, ya ce, kai yaro, hakika yau tsotsayi ya sa ka kira ajalinka tun gabanin bai zo ba. Tabbas zan halaka ka ta hanyar gutsutsura ka da karfin hannuna. Nan take takurku ya afka Larkur, suka fara artabu gumurzu, dauki ba daɗi da fafatawa da karfin dantse, ba da makami ba. Da abin da yake faruwa, Gurbur yana kwance a ƙarƙashin gado yake fitowa, cikinsa na tikirma don tsananin razana, jiki kamar ya tona ƙasa ya shige ciki ya koyi. Ita ku Sharmila sai ta koma loko guda ta rabe tana kallo da jirin isowa ajalinta. Duk sa'ad da takurku ya naushi Larkur sai kaga yayi sama ya manna da garu tamkar an harba kibiya. Haka ma idan ya bal da shi kai ka ce a majajjawa aka cilla shi. Cikin kankanin lokaci ya lagalaga da Larkur har sai da ya sumar da shi sau 7. A karo na 7 ne ya tsaya a kansa ya ce, ai dama na gaya maka yau ka kawo kanka gidan ajali. Tabbas yanzu zan cika alkawari na gutsutsura ka. A wannan lokaci ne Larkur ya farfado yana mai gani da idanunsa dishi-dishi. Ko da ya ga takurku ya sunkuyo kansa zai damƙi wuyansa, sai ya goce cikin tsananin zafin nama, ya zaro sandan nan ta tsafi ya soka cikin bakin takurku. Take sandar ta nutse ta bullo ta bayan kiyarsa, sai ga jini da kwakwalwa na bulbulowa a tare. Nan take takurku ya faɗi ƙasa matacce. Cikin tsananin farin ciki Sharmila ta rugo gare shi, ta rungume shi. A sannan ne Gurbur ya fito da karkashin gado, fuskarsa cike da murmushin murna. Sharmila ta ce, gafara ka ba muri matsoracin kawai. Ana yaƙi da ɗan uwanka ka buya karkashin gado saboda tsoron mutuwa, sai da kaga ya nasara sannan zaka fito. Yanzu kai baka ji kunya ba? Cikin fushi Gurbur ya kawo Sharmila tafka da nufin ya matsatsike ta a cikin tafin hannunsa. Sai Larkur ya tarabe kama hannunsa ya murɗe da ƙarfi ya ƙara. Larkur ya bankaɗe shi gaba ya faɗi ƙasa, ya ce, yarinya ta faɗi gaskiya, kuma in dai ina numfashi a doron ƙasa baka yi saka taɓa ta ba. Nan dai suka fita daga wannan gida. Kamar yadda Larkur ya alƙawari, haka al'amarin ya kasance. A wannan rana suka kai Sharmila garinsu, ta sadu da iyayenta da kuma abokin rayuwarta, wani kyakkyawan saurayi ɗan ƙanin mahaifinta. Bayan Sharmila ta sanar da iyayenta dukkan abin da ya faru tsakanin da Larkur, sai iyayenta suka yi ta godiya. Ba tare da bata lokaci ba, Larkur suka yi sallama suka tashi sama, suka luluka cikin gajimare. Kwanci tashi har suka iso birnin Mayu, da zuwa suka iso gidan Kadura lafiya, suka gabatar da waɗannan abubuwa guda 3 da suka samu. Nan take farin ciki lullube Kadura, ta karɓi abubuwan 3 ta haɗa su waje guda ta dake a turmi.
sannan ta ɗauki kwatanniya ta tafi gidan sarkin mayu. Da zuwa ta tashe shi zaune ta sa masa kwatanniya a baki ya kwankwaɗe maganin gaba ɗaya. Haka yana gama sha ya ji lafiyarsa ta dawo tamkar bai taɓa yin ciwo ba. Kawai sai ya miƙe zumbur ya fara kukan farin ciki. Nan take ya tara 'yan majalisarsa ya sauka da kan karaga sai bai Kaduna. Ita ku ta gabatar da su Larkur ga jama'arta. Larkur ya kwashe labarinsu tun daga lokacin da suka tafi neman wannan magani kawo yanzu. Wadda jin wannan labari sai kowa ya cika da matuƙar mamaki. Take jama'ar garin gaba ɗaya suka ciro maitarsu suka kwakkona ta, ya zama da sun daina cin naman aljanu da bil adama har abada. Albarkacin wannan gagarumin aiki da su Larkur suka yi. Bayan an nutsu sai Kaduna ta ɗauki Larkur da Gurbur ta goya su a bayanta suka yi tafiya a sararin samaniya har tsawon mako 2, sannan suka iso wani kogo da ke karkashin ƙasa. Sai da suka yi tafiya a cikin tsawon sa'a 14, sannan suka iso wani katon ɗaki inda suka iske kurwoyi burjik babu adadi a cikin wasu fararen kwalabe. Kurwoyin kala-kala ne, wasu farare, wasu baƙaƙe, wasu shuɗaye, ga su nan dai iya gani iri-iri. Kurwa ɗaya ce ja a cikin wata ƙatuwar kwalba. Kadura ta ɗauki wannan jan kurwa ta baiwa Larkur ta ce, ungu wannan ce kurwar sarki da waru Uzubar. Ka rike ta da kyau kuma ka nannaɗe ta da shekan mikiya. In ba haka ba, ko da ka yi tafiya da ita daga nan zuwa birnin Sin za ta iya ɓacewa ta dawo nan. Ka kasance tare da ita har zuwa lokacin da za ka yi gaba da Dawamul Uzubar. In dai ka fito da ita idanunsa suka gani, ka gama da shi, sai ka samu nasara a kansa. Ba tare da bata wani lokaci ba suka fito daga cikin wannan kogo, sannan suka yi ban kwana da Kadura zuwa garinsu, su kuma suka bazama neman sheka mikiya. Ba su daɗe ba suna nema suka samu. Larkur ya nannaɗe kurwar da wannan sheka, sannan ya sa ta a cikin battan fata. Ranar da Larkur ya dawo gida ya iso tare da abokinsa Gurbur. A ranar ne saura kwana 2 rak sarki Dawamul Uzubar ya kawo ziyara garin. A wannan rana Gimbiya Hashalek ta yi matuƙar farin ciki da ganin ɗan uwanta. Ni ko a lokacin na tafi ƙauyen wajen iyayena domin cikina ya tsufa sosai, ina son na haihuwa gida. Bayan Larkur ya kwashe labarin tafiyarsa ya sanar da Gimbiya Hashalek, sai ta fashe da kuka saboda tsananin tausayinsa bisa wahalar da ya sha duk saboda ita. Hawa yana zuba a idanunta, ta dube shi ta ce, ya kai ɗan kwana, haƙiƙa ka nuna min so irin wanda uwa ke nuna ɗan cikinta, kuma ka nuna min ƙauna irin wacce rayayye ke wa ruhinsa. Ba na da tabkaka a doron ƙasa, zan kasance mai alfahari da kai har zuwa ƙarshen rayuwata. Zan ɗauki sunanka a cikin ƙasar na a rinka girmama shi kamar yadda bawa ke bauta ga ubangijinsa. Hashalek ta sake fashewa da kuka mai tsanani, ta buɗe baki don ta ce wani abu amma sai ta kasa. Cikin kare zuciya Larkur ya rike fuskarta da hannu biyu, shi ma idanunsa suka ciko da kwallo. Muryarsa na rawa ya ce, ya ke yar kwata, menene abin da kike so ki faɗa min kika kasa furtawa? Hashalek ta ce, ya kai ɗan kwana, ka yi sani cewa tun daga ranar da sarki Dawamul Uzubar ya aiko min da wasiƙar ziyara, kullum sai na yi wani mummunan mafarki. Mafarkin iri ɗaya ne, bai taɓa saɓawa ba. Lalle a cikin wannan mafarki ana nuna min cewa lokacin rabuwata da kai ya zo, kuma ana nuna min cewa kai ne za ka tafi ka banni. Yayin da Hashalek ta zo na azancanta, sai hawaye ya zubo daga idanun Larkur. Ya ce, hakika ni ma na ji a jikina cewar ni ne zan tafi na banki, amma zan kasance mai farin ciki idan har kokarin nan da na yi na kare mutuncin ki yayi amfani, an samu dace. Zan yi murna idan mutuwata ta zama kwanci hankalinki da ci gaban al'adunmu da muka gada tun iyaye da kakanni. Daga wannan lokaci Larkur da Hashalek suka kasance tare dare da rana. Ko bacci za ta yi kanta na kan tinyarsa, suna hira, tana kuka yana kuka, har barci ya sace ta, bata sani ba. Ba su rabu da juna ba sai a ranar da labari ya iso cewa ga sarki Dawamul Uzubar can a bayan gari ya iso ɗauke da dubban dakaru cikin gagarumin shirin yaki. Cikin hanzari Larkur ya tafi gidansa ya shiri wanda idan ka dube shi dole ka razana. Akalla ya ɗebo makaman faɗa sama da guda 50. Ƙirjinsa a rufe yake da wani tafkekin bakin silki. Ya rufe kansa da farin kwalkwali, daura a bayansa wata zabgegiyar takobi ce mai faɗi da tsawo ainin. A jikin kafarsa ta dama wuƙaƙe ne sharfata guda 10. Haka ma a jikin kafarsa ta haka kuma ya rataye baka a kafaɗarsa kala 4 da kuma kuttun kwari shi ma 4, kowanne cike da kibau. Kai wasu makaman ma ba taɓa ganin irinsu ba. Yayin da Larkur ya baro gidansa ya iso fada inda dubban dakaru ke tsaitsaye suna jiransa.
kowa ne masa jinjina. A wannan lokaci sarauniya Hashilai ta fito ta tsaya waje guda ta zura ido tana zub da hawaye cikin kwarin zuciya da murmushin karfin hali. Larkur ya zo gaban ta ya sa hannu ya share mata hawaye ya ce yake yar uwata ki sani cewa zubar hawayenki na iya kawo sagewar gwiwata bisa wannan yaki da zan fita. Murmushi da farin cikin ki kuwa shine zai karfafa zuciyata har mu samu nasara akan makiya. Ko da jin haka sai Gimbiya Hashilai ta daina kuka sannan ta murmushi mai taushi ta ce je ka abinka ya dan uwana rabin jikina tabbas muna tare da nasara akan makiya. Ko da jin haka sai Larkur ya ji wani sabon karfi ya shige shi nan take rungume Hashilai a kirjinsa sannan ya janye jikinsa daga nata ya juyo dubi dakarun yaki ya zaro takobinsa ya daga ta sama ya yi kururuwa. Su ma duk sai suka yadda yi lokaci guda duk suka buɗe fuka-fukansu suka yi sama cikin yuya. Idan ka daga kai ka dube su a wannan lokaci sai kai zaton tsuntsayen duniya ne kaf suke shagalin biki a sararin samaniya. Lokacin da rundunar sallar kur ta iso inda rundunar sarki da wamu musbut take suka zamo tamkar akurkin kaji da garken shanu domin yawan rundunar da wamu huzubur ya ninka nasu sau ɗari. Da wamu huzubur na tsaye cikin tsakiyar dakarunsa ya gagarumar shiga yaƙi wadda ta fi shigar Larkur nesa ba kusa ba. Tabbas idan matsoraci ya arba da dawama huzubur cikin wannan shiga zai iya haɗe zuciya ya mutu saboda tsananin razana ba tare da hutun jikin dawama huzubur ya buge shi ba. Dawama huzubur ya daga kai ya ga rundunar Gimbiya Hashilai sai ya bushe da dariya ya ce lalle yau za mu baje ƙasar nan mai mata ado da jini. Na rantse da girman karagata tun da Gimbiya Hashilai ta nuna mana taurin kai da rashin biyayya sai mun yi mata wulakanci irin wanda ba mu taɓa yi wa wannan ta ba. Ya kuma ya kana na umarce ku da ku hanzarta ku gama da waɗannan tsirarin yan tsakin sannan mu danna cikin ƙasar mu yadda muka so da su. Yana gama rufe bakinsa dakarun suka bi umarni suka afka su Larkur. Nan fauri ya mutsi kururuwa da iface ya waita kawuna suka rinka yawo a cikin iska kamar ana cin kasuwar giginya. Jini ko rinka fallatsuwa yana malala tamkar ruwan saman sa kai. Yayin da yake nisa sadda wa huzubur ya hango wani aljani guda ɗaya yana da gargazar dakarunsa. Duk inda aljanin ya sa gaba sai ya karar da waɗanda ke wajen kuma yana gama da su sai ya juya wani bangaren yi ta gididdiba su tamkar mai faskarar itace. Shi kaɗai wannan jarumin ya zama shaidan ya gallabi dakarun. Ko daga na abin da ke faruwa sai da wa huzubur ya tambaya ya ce wai shin wancan wanda takadari ne haka yake kashe wani dakarun. Sarkin mayakar da wa huzubur ya ce ranka dade ai ba kowa bane wancan face jarumin Larkur yayin Gimbiya Hashilai. Ko da jin haka sai da wa huzubur ya fusata ya ce da sarkin yaki maza ka je ka zo min da kansa yanzu nan kafin raina ya ɓaci. Sarkin yaki ya ce an gama ya mai duniya. Nan take sarkin yaki ya gagaruma kowa wadda ta sa kowa ya tsaya da yaki aka juya gare shi. Shi ko sai ya zabura ya ruga zuwa ga jarumin Larkur rike da makami hannu biyu. Tun kafin ya karasa gare shi ma ya rugo suka tare juna aka fara kafsawa. A sannan ne yaki ya ci gaba da wakana. Larkur da sarkin yaki suka wanzu suna masu kawo juna sara da suka cikin tsananin zafin nama juriya da bajinta. Sai da suka shafe rabin sa'a haka sannan kowannen sai ya samu nasarar yankan dan uwansa. Shi sarkin yaki ya yanki Larkur ne a gadon baya shi kuma a cinyarsa. Duk su biyun suka faɗi ƙasa a tare suna masu kwala ihun jin raɗaɗin yankan. Kamar haɗin baki kuma sai suka ja da baya taku biyar sannan suka rugo da gudu. Kowannensu sai da ka tsalle sama sai ga su a cikin iska aka yi wawan gamo. Ko da suka faɗo ƙasa sai ga guntalallen kan sarkin yaƙi a hannun Larkur. A gefen cikin Larkur kuwa yanka ne jini na zuba. Duk abin da ke faruwa sarki da wamu huzubur na gani daga inda yake tsaye. Ko da ya ga an yi wa sarkin yaƙinsa mugun kisa haka sai zuciyarsa ta hau ta farfasa jikinsa ya kama tsuma. Take filin yaƙin ya tsit kowa ya tsuru ya da makamansa kai kace mutuwa ce ta ɗauki kowa. Har yanzu da wamu huzubur bai wani motsi ba sai huce yake kama kumarci. Shi ko jarumin Larkur sai taho garin shi rike da kan sarkin yaƙi. Ko da ya zo dab da shi sai nuna masa kan ya ce ga kan sarkin yakin ka wanda ka turo shi don ya cire naka. Ka yi sani cewa cire kan Larkur ya fi karfin yaro sai dai ubangidansa ubangidan nasa ma bai isa ba ya yi kaɗan.
dawamul huzbur ya bushe da dariya. Yana cikin dariyar ne ya shammaci Larkur ya zare takobinsa cikin zafin nama ya kawo masa mummunan sara a wuya. Kawai sai gani aka Gurbur ya faɗo gaban Larkur, takobin dawamul huzbur ta zabtare masa kafada. Larkur ya kurma ihu ya rungume shi yana mai rusa kuka. Shi ko dawamul huzbur sai ya tsaya ci gaba da kirkira dariya yana kuranta kansa. Larkur ya dubi Gurbur wanda ke makakin mutuwa ya ce, ya kai abokina, dan me zaka sayar da ranka dan ceton tawa rayuwar? Gurbur ya buɗi baki da kire ce, ai wajibi ne na ceci rayuwarka domin kana bi na bari. Shin ka manta ne da sa'ar da ka ceci tawa rayuwar? Ya kai abokina, ni kam tawa ta kare domin ban yi mutuwar banza ba. Ko ba komai na yi gwagwarmaya tare da babban jarumi, babban abokina, kuma gawurtaccen jarumi ne ya zamo ajalina. Lalle labari na zai bazu a duniya kuma ba zai gushe ba har abada.